Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Musamman. Mustaman kuma. Kai Musamman ne mana. Ba. Ni ne Mustaman? Yi mana. Kai me yasa kai jaki ne kai? Kai me yasa kai mugun kidimani ne? Ya ba zan ce ma Musamman ba. Ya ce Mustaman. Kai banda a jawo ne kai. Yanzu kai ka isa kace kai in ka isa kaje kace da Barau Maliya Mustaman. A'a. Me yasa ba zan ce wadan ni ka gani barka da habibi yasa kullun ala kullu halin kake ga mun magana. To me yasa dan na ce me Musamman din? Ka san me yake nufi da Mustaman? A'a. Kamar gara fa a jawo wanda iwada a zabe. Kamar yan fara fa misali. Ban ga a'a. Kamar wannan dan kwali ija hula. A'a. Wanda kana so ka ga mun cewa kamar wanda bace take jan su fahi da kai baka da hankali kai ala kullu halin me yasa kai gara ne kai? A Musamman ba cin zabe kenan? Ya za Musamman ya ci zabe? Kai ma hukaci ne? To me dan an ce ma Musamman? Ya za ka zo ka same ni ina lazimi ka ce Musamman? Ni ne Musamman? Kai bari in ga ma billahi allazi la ilaha illa daga yau ka ƙara cin Musamman. Ai ka san suwaye Musamman? A suwaye Musamman. Ga su Musamman ta? To su ma wanda suka wada a primary. Wai shugaban jam'iyyar kenan? A'a, kai ga suna sun wadi. Suna takaici. Wanda turanci ba su iya ba su ne Musamman. Amma ni no hiya Musamman wallahi ƙarya kake. No hiya Musamman. Ƙarya kake ka ce Musamman. Wai kana so ka ga mun yanzu ina zuwa ka je ka ce da Barau Jibrin Musamman. Billahi la ilaha illa a Najeriya wani ma hayarsa gun dukanka. Wai gwamnan gobe? Kwarai kwa. Shi ba Musamman bane? Wallahi kai ƙarya kake ka ce da Barau Jibrin Musamman. Billahi la ilaha illa ko akuya ba ta gama dauri ba. Ni ma dan kame da ni a jawo gara. Wai kana so ga Musamman ba cin zabe? Ya za ci zabe? Musamman ne zai ci zabe? Musamman a hede haduwa. Kai gaskiya. Ai haduwa kai bari in ga maka. Billahi la ilaha illa huwa Barau Jibrin Maliya. Wannan a Najeriya ya wuce a cewa Musamman. Kai ina jin ka. Ina jin ka. Barau Jibrin Maliya ma za ka yi ce Musamman. Ƙarya kake. To me zan ce masa? Wallahi ƙarya kake. Sai dai ka ce Musta sa za ka ce mar. Babban mutum ne. Sai dai ka ce sa. Domin shi ne yake cin uwar garori. Shi yake cin uwar garori a Najeriya. Kai in banda kai a jawo ne kai kidimani ne kai barka da hatsi ne kai ka zo ka same ni ina jan tarbi ina lazimi. Assalamu alaikum Musamman. Kai Allah tsire mu albarka kai dai gurgudu. Ba Allah me da ce ma Musamman. Kai